Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya bar birnin Yamai a wannan Lahadi, 11 ga watan Disamban shekara ta 2022 zuwa birnin Washington na ƙasar Amerika, inda zai halarci taron ƙoli na biyu tsakanin shugabannin Amerika da na Afirka da zai gudana daga ranar 13 zuwa 15 ga watan Disamban shekara ta 2022. A babban birnin Amerika, aikin taron zai nuna dawwammamen sadaukarwar Amerika zuwa nahiyar, kuma za su jaddada mahimmancin dangantakar da ke tsakanin Amurka da Afirka da kuma ƙarin yin haɗin gwiwa kan abubuwa mahimmanci da duniya ta samu gaba. Hakika Afirka ta kasance babban fifiko ga shugaba Biden, wanda ya fahimci cewa wannan nahiya ita ce za ta saita makomar duniya ta hanyar tunkarar ƙalubale mafi tsanani da kuma amfani da damammaki. Wannan zai zama wata hanya ga jagoran ƙasar da ita ce a sahun gaban manyan masu ƙarfin faɗa a ji a duniya, sanya kanta a cikin fagen gwagwarmaya mai fa'ida a wannan zamani na sauye-sauyen tattalin arziki. Ajandar taron dai za ta mayar da hankali ne kan muhimman batutuwa guda uku: demokradiyya, jagoranci da kuma tsaro. Taron dai zai ƙumshi tarurruka da za su mayar da hankali kan batutuwa kamar haka: mazauna ƙasashen waje diaspora da shugabancin matasan Afirka, lafiyar al'ummar duniya da samar da cimaka, sauyin yanayi da makamashi da kuma zuba jarin gine-ginen ababen more rayuwa. Shugaba Bazoum zai yi amfani da waɗannan damammaki wajen inganta martaba ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar da ke da ɗimbin fa'idodi kamar yadda a kowane lokaci yake yi idan irin wannan dama ta samu. Kamar yadda hakan ta faru a birnin Paris lokacin gabatar da tsarin aikin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'a PDS na shekarar 2022-2026, inda da dama daga cikin masu saka jari a abokanan hulɗar jamhuriyar Nijar suka ɗau alkawuran taimakawa wannan tsarin. Shugaban ƙasar ya kasance yana nuna sha'awa ta musamman ga haɗin gwiwar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da Amerika, waɗanda ke da kyakkyawar dangantaka, kamar yadda hakan ta bayyana lokacin ziyarar aiki da sada zumunci da aka gudanar a watan Nuwamban shekarar 2021 daura da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ziyarci jihar Tagazas a cikin watan Satumban shekarar 2022. Shigogin muhawarar da aka ambata za su bayar da sha'awa a zahiri ga shugaban ƙasar, wanda ƙasarsa ke tasowa cikin yanayin rashin tsaro, amma duk da haka ta gudanar da shirinta na farko na ci gaban mulkin demokaradiyya, inda a karon farko aka miƙa mulki daga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zuwa wani zaɓaɓɓen ta hanyar ƙuri'un jama'ar jamhuriyar Nijar. Bambance-bambancen abokan arzikin tattalin arziki ya kasance babban jigon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya kasance yana son abin da ya dace ga ƙasarsa kuma cikin tafarkin tsari. Amurka da jamhuriyar Nijar na ci gaba da yin haɗin gwiwa cikin fahimtar juna, mutunta juna, musamman akan fannoni huɗu, wato diplomasiya da demokradiyya, ci gaba da kuma tsaro. Muhimmancin taimakon raya ƙasa da tallafin da Amurka ke bayarwa ga jamhuriyar Nijar ta hanyar aika da shirye-shiryen hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID sun kunshi ambalan na kusan dala miliyan 200 waɗanda aka sanya a cikin sassa da dama. Wasu shirye-shirye na musamman ne gwamnatin Amurka ta bullo da su na samar da damar ci gaba Afirka a Guwa da aka kafa a watan Mayun shekara ta 2000, wacce ta mai da hankali kan kasuwanci da ba da dama ga yin kasuwanci ga Afirka. Da Millennium Challenge MCA Niger an ba da tallafin kusan miliyan 250 na sefa a cikin ayyukan noman rani da na damana da kuma gyaran hanyoyi a yankunan Doso, Maradi, Tawa da kuma Talabiri. Amerika, wacce ita ma ta saka baki a fannin tsaro da samar da kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla a ranar 14 ga watan Yuni shekara ta 1962. Alaƙar farko tsakanin ƙasashen biyu ta faro ne tun daga shekarar 1961. Shugaban ƙasar a wannan tafiya na tare da rakiyar wata babbar tawaga da ta kunshi Madan Khadija Bazoum, uwar gidan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Malam Hasimu Masa'udu, ministan ƙasa, ministan harkokin waje da haɗin gwiwa, Malam Alkash Alhada, ministan kasuwanci, Malam Muhammad Sani Muhammadu, ministan man fetur, Malam Ahmad Judith, ministan kuɗi, Malam Rabiu Abdu, ministan fasali, Malam Ibrahim Sani Abbani,
daraktan ofishin shugaban ƙasa, ambasada Kyari Liman Tingiri, jakadan jamhuriyar Nijar a ƙasar Amerika.